On a commencé avec les notions que j'explicitais tout à l'heure, avec ce que je commençais à dire sur la question de défense. Il doit être radical sur la possibilité d'une prospérité européenne et française, sans naïveté. Et c'est d'ailleurs le seul moyen d'être respecté par les Américains, les Chinois et les grands émergents. Aussi longtemps que nous leur tiendrons un discours qui est le contraire de ce qu'ils font pour eux et chez eux, nous serons vus comme les grands naïfs de l'histoire. Et donc, au fond, des gens qui sont déjà en train de disparaître. Ils savent qu'on est déjà en train de vieillir, que nous ne produisons moins qu'eux l'énergie, que nous l'achetons plus cher. Et là, ils sont en train de se dire, et en plus de ça, ils sont gentils. C'est pas un métier d'être gentil. Et nous avons proposé aux chefs d'État africains de réorganiser notre présence. Comme on est très poli, on leur a laissé la primauté de l'annonce. Et vous ne trompez pas, c'est nous qui l'avons... Et parfois, il a fallu les pousser. Mais pas parce qu'on est poli, correct et qu'on se réorganise nous-mêmes qu'il faudrait que ce soit retourné contre nous en disant ils sont chassés d'Afrique. Je peux vous dire que dans bien de ces pays, on ne voulait pas enlever l'armée française ou même la réorganiser. Mais on l'a assumé ensemble. C'est ça le partenariat. Et donc oui, nous sommes en train d'ouvrir un partenariat de sécurité et de défense nouveau, où on aura des bases stratégiques. Djibouti en fait partie, c'est pourquoi elle est d'une toute autre nature. Je l'ai évoqué devant nos militaires, elle sera pérenne, stable, parce qu'elle est régionale. Et on va demander à nos partenaires de savoir exprimer leurs besoins en termes de défense. Mais on va faire plus de formation, plus d'équipements, plus de renseignements, plus de contrats aussi dans la durée de défense. On va qualifier la menace avec eux. Et on va aussi inventer de nouvelles relations, comme on l'a fait ces dernières années avec le Bénin, relation inédite, comme on va le faire avec le Nigeria, où on a commencé un dialogue stratégique qui n'existait pas jusqu'alors, ce qui était une aberration. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnaini, yau Litinin ce landi kenan. 7 ga wata na 7 Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na 1 Janvier miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya, Larabawa suna cewa alhaqqu ma shahida bihil adu. Gaskiya ita ce wato abinda maƙi ya bayyanar. ‘Yan Najeriya suna tambaya sun ce Tinubu ya zo ya yi musu bayani wace alaƙa ce ya ƙulla tsakanin shi da Faransa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya tabbatar ma duniya cewa Bola Tinubu ya karɓo kuɗi da ya jibge turawan mulkin mallaka Faransawa a arewacin Najeriya domin a halaka arewacin Najeriya da Nijar. Yau suka yi sun ka tumayo ma mutane munafukan malamai baya an ci a ta a bincike ba su yi bincike ba sun kai ta magunguna suna haushi. Yau sai gashi Allah ya buɗe bakin Macron da kanshi ya tabbatar da cewa sun ƙulla alaƙa tsakaninsu da Najeriya ta soji yanzu haka. To yanzu mi za a cewa? Wayanda ke bukata su san wace alaka ce Tinubu ya kulla da Faransa, to ga ta ita ce alaka. In baka jin turanci na Faransa, ka ba wanda ke ji ya faɗa ma abin da an ka ci. Gashi nan dai shugaban Faransa na ya faɗi wannan magana. Amma wannan bawan Allah aka yi mishi ca saboda soyayyen da yake yi ga al'ummar ƙasar Nijar da soyayyen da yake yi ga mutanen arewacin Najeriya, irin bala'in da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya hanga arewacin Najeriya yake ciki, ga na Lakurawa, ga na su Bello Turji, ga na ‘yan kidnapping, ga na kaza, ga na kaza. Sa'annan kuma a ce har yanzu ga turawan Faransa kuma a cikin arewacin Najeriya, ya ce mutane a tai a bincike. Maƙiyan Allah, maƙiyan addinin musulunci waɗanda ba su son gaskiya suka yo wab. Don me za shi cewa haka nan? Abin da ya yi hora ya yi masa, abin da ya yi kaza ya yi kaza. Yau sai ga shi Tinubu shi abin nan Macron shi da kanshi ya bayyanar da bayani. Yanzu ina Tinubu shike? Yanzu dole shi to shi kare kanshi ya ce Macron ƙarya yake yi, ko kuma Nuhu Ribado ko? Ba ya ce ƙarya na aka ba su da wata alaƙa ta soji tsakaninsu da Faransa ba. To Ribado gashi Allah ya ƙaryatar da kai.
Allah ya kumyatar da kai tun baka tai gaba ga Allah ba. Allah ya tona maka asiri ya nuna makaryaci kake, tare da kai ne aka hada domin a cuci arewacin Najeriya. Ga dai maganar makuran nan kowa ya ji da kunnen shi. Yanzu cikin mutum biyu dai sai ɗaya ya yi ƙarya. Ni dai ban ga abin da zai sai ya makura ya tar da 'yan jarida yau ga magana ba. Kenan ko kai ka kasance makaryaci ko shi makura ya kasance makaryaci. Saboda haka Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, Allah ka ci gaba da bayyanar da gaskiya. Ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah dukkan wanda ke ɓoye gaskiyar wannan al'amari Allah ka tona masa asiri. Ya Allah dukkan wanda ke ɓoye gaskiyar al'amarin da ke faruwa a arewacin Najeriya Allah ka tona masa asiri. Ya Allah dukkan wanda aka haɗa kai da shi domin a cuci arewacin Najeriya da Nijar Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka maishe shi asfala safilina a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo domin ɓoye gaskiyar wannan al'amari da ke afkuwa a arewacin Najeriya zakuwa Nijar. Allah ka tsare mu na shugabanninmu, Allah ka tsare mu na ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare mu kanmu daga makirci wa'annan munafukai azzalumai. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.